bakwai da shidda, shidda da hudu, shidda da uku, takwas tara. Daga Jamilu ya gwanda harka ta yi, a sha sauraro lafiya. Dani ya amsha kasa, ita mai bata kasa. a kasan Nijar yau sozawa adda kasa. Dani ya amsha kasa. Ya ija mai bata kasa. A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. Ya Allah masanin sarki mai ba mu ruwa, shi ya ba mu abinci kuma ya ba mu ruwa, shi ya ba mu ubannai kuma ya ba mu uwa, kuma shi ya ba su dama su yi ta kula da muwa, ya ba mu rayuwa kuma sai yayyo rasuwa, ya kago haduwa sai kuma yayyo rabuwa. Ya iya mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. Allahu haliki na mai nisa da kusa, kai adda sarsarin sama kuma kai adda kasa, kai adda ko ina rabi da nisa da kusa, kai ka tsara halitta da mutane da bisa, saura suna da nisa wasu kayyo su kusa, saura suna sama wasu ko kayyo su kasa. Ya iya mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. to da yanzu janar cani kai adda kasa, kowa ya tabbata Allah ya baka kasa. Nijar a yanzu kai adda da nisa da kusa, komi bana ka ne yau da mutane da bisa, duk wanda ya ki dokar ka kafi sai ga kasa, ko ka adana shi zan dai ba shi kusa. Ya yi mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. na gaishe ka janar cani ka raya kasa, ka zo da cinciya cani ka share kasa, duk wata kazamta yau ka shashare ga kasa, cuta da ke ta zalunci duk ba su kusa, kai har da dan biri yau ka fi sai ga kasa, zuwan ka cani alharai sun zo ga kasa. Ya yi mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. haske waya ta wasu duhu an ba dauri, an kawo magani cuta ta ba dauri, kowa shi zo shi yadda baki an cimma fari, kai duk ku tashi alharai sun zo ga wuri, duk wanda ya kibin ka janar to ba shi fari, komi mukame shi sai mun fi sai ga wuri. Ya ija mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. gaishe ku yan maza soja ku addauri, fadin kasar ga yau kowa ya ba kuri, tarayya yanzu ta tare ta ba dauri, kai habbaransa ta juya ta ba dauri, sun san da sun tsaya nan gaba to ba su hari, sai dai su koma bakake mu dai ga wari. Ya ija mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. a kasar Nijar sozawa sun amsha kasa, a kasar Burkina sozawa sun amsha kasa, a kasar Mali ko can ma sun amsha kasa, yau ko ina kewaye sai sun amsha kasa, nan gaba kaɗan ko ina sai sun amsha kasa, tun ma a dauri sozawa ke gyara kasa. Ya ija mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. jama'a wani rai bai yi aka ce sai da wani, fata ba ta da amfani in babu jini, wani ba shi hawan mulki sai an sauke wani, kowa ya na farko to ya cimma wani, Abdulrahman tani mu kai mun ka gani, ko makiya ba su so yau kai za su gani. Ya ija mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. yan yara ku ta murna yau ko addauri, an samu magani mai ya ta ba muri, ka kore aljana tani ta ba dauri, zuwan ka duk kasan nan ka mai she ta fari, hadari a yanzu ya yi ruwa ya gyara wuri, suka zamta ba batun a tsaya sai ba da wuri. Ya yi mai bata kasa, A ƙasar Nijar yau sojawa adda kasa. General Tani mun gode ka raya gida, ka gyara muna daji kuma ka gyara gida, ka koda azzalumai sun bar namu gida, kai mun yadda kashe yau mun huta da kuda, yau
ka halbai ya ba da wuri hadari ka zaka kayi ruwa ka gyara wuri bakara ce ya talauci duk sun ba da wuri kaka fata iso yunwa ta ba da wuri duk wata matsala ta kauta ba da wuri ya izo mai ba ta kasa A ƙasar Nijar yau sojawa adda ƙasa. ai tun a dauri sozawa ke gyara kasa ni aka siyasa in bancin ba ta kasa zuwanta ne facin hanci ya zo ga kasa zuwan siyasa zalunci ya zo ga kasa dama faransa ce ta zo ta ba ta kasa ta kai makuraɗiya don ta yi mulki kasa ya yi mai ba ta kasa A ƙasar Nijar yau sojawa adda ƙasa. yanzu Allah ya kawo zakoki ga wuri dukkan wani shege yau sai ya ba da wuri tani salihu jibbo ga dan modi hori rabbi ya ba ku kasan Nijar ku gyara wuri yan durin sun zo yan kwaya sai ba da wuri har faransawa sun ga wuya sun ba da wuri ya yi mai ba ta kasa A ƙasar Nijar yau sojawa adda ƙasa. General Salihu Modi yau ko adda kasa ga Salihu baga tani kun gyara kasa duk wani azalimi yau kun korai ga kasa duk wanda ya ja da kuna san bashi kusa duk dan kasan da ya ce wai kun ba ta kasa mun san da hankali na ya zan dai da bisa ya yi mai ba ta kasa A ƙasar Nijar yau sojawa adda ƙasa. Allah salatulun kagun mai gyara kasa gausin da ya bungulo zakin rai ga kasa Allah da doshe har shiga mai nisa da kusa gun gausu Mustapha mai maido nesa kusa sa'ali sahabbai ne ko ba su kusa sa'a hababu dukkan su na nesa da kusa ya yi mai ba ta kasa A ƙasar Nijar yau sojawa adda ƙasa. Dani ya amsha kasa Ya ita